arewa ja gaba. A nan ba ta je zaka mana gaddama zaka mana? Yi kasa da shi, yi kasa da shi. Zauna. Wannan ya zama shirita kuma. Na kafa fasta a kofar gidana ba fa gidansa bane. Ya zo ya yage. Na kuma kafawa ya yage. Idan ba wannan yake ra'ayi ba ai ni ina ra'ayinsa. Ra'ayinsa daban, nawa daban, shi nake so. To abin da ke so in tambaya. Kai. Wannan abin da ya faɗa haka yake? Haka aka yi ranka daɗe. Ranka daɗe yanzu muna ji muna gani ga mutanenmu sai a ji a ɗauko wani mutum daga can wata uwa duniya wa ita kudu a zo a dinga liƙa a ƙofar gidajen mutanen mu ba za a liƙa mutanenmu kenan 'yan arewa ba? Shine kawai dalilinka? Shine kawai dalili na. Shine kawai dalilinka? Kwarai kuwa. Ina yaran malam. Ranka daɗe. Bin tsare da shi, kwata da shi. Kwanta. Ba shi bulala 10. Kwanta. Daya. Kala mishi. Kaga lissafi ya tashi daidai ke. Na yarda cewa kanka a cikin duhu yake. Kuma tunaninka gaba daya hankali yayi gabas kai kai yamma. A ko da kake wannan magana kana cewa a'a kudu ba Najeriya bace? Tambaya ku nake kudu ba Najeriya bace? Najeriya ce. Arewa ba Najeriya bace? Na kan yan arewan nawa ne suka mulki kasar dan kudin yaki? Ko da kaji ana asuwaju jagaba fa? Jagaba. To kuma irin ta goma shi da al'amuran da ya kawo a yankinsa a jihar da ya mulka a matsayinsa na gwamna har ya kai ga yin sanata irin ci gaban da ya kawo a wannan gurin sai ka gaya min duk ma kasanin tukuna wuya za a goga da shi in aka duba jiha. Babu. Idan ka shiga jihar da ya mulka jihar Lagos kai ka ce a turai kake. Yau da za a kasa jihar Lagos kashi 3 ina tabbatar maka kashi 1.5 ci gaban da aka tabbatar a wannan jihar shi ya kawo shi. Sai kuwa. Kama daga kan gine-gine na gidaje, kama daga kan makarantu, kama daga kan titina, kama daga kan sha'anin empowerment ce da al'umma gaba kai su ƙasar waje da kuma nan cikin gida da ake tallafa musu. Har da tsaro. Kai manya-manyan namu na nan arewa ma waɗanda suka yi mulki daban-daban. Wannan bawan Allah ya sa hannu wajen tallafa musu da kuma cicciɓa su da kuma nuna musu hanyar da ya kamata su bi. A wajenmu gaba ɗaya arewa jagaba alƙawari ne. Ku faɗa baki ne mun ji. Arewa jagaba alƙawari ne. Ara mashi 10. A ranka daɗe. Ai na bi. Ka fahimta? Ya bi. Dan ka je ka rika wannan an baka. Jagaba maza. Ku bi shi arewa jagaba alƙawari. Arewa jagaba alƙawari ne. Arewa jagaba alƙawari ne. Alƙawari ne. Arewa jagaba